ana bikin dangi kaza wa ya sanya sunanki muje kurewa lissafi wannan sai ma'aikatan banki muje dandazo na al'umma wannan shi ka wasu mamaki muje gadin sadauki ne da uraza mu za mu hau doki muje gyara gaba dai yara gaba dai sai kai gaba dai sai kai gaba dai sannan su dai sannan su dai ayya ina kuke ina suke ina yan karatuwan suke ga jirgin hausa ciki muke gida na gida da na tsallake batun tantance gida yake masoyan hamza da ku nike mutanen hamza da ku nike kuma matasan hamza da ku muke yan uwa gun hamza da ku muke abokan hamza da ku muke ga sadauki nan ku miƙe da gaske komai ya tsaro mai gida annan ku tsara wa masu ƴaƴa nan faro hamza masu karfi nan nasibi da gaskiya an duk sun taru barista da jana hango nan nasibi da gaskiya duk sun taru ga hamza dan Sulaiman nan nasibi da gaskiya duk sun taru kuma uban Sulaiman nan nasibi da gaskiya duk sun taru baban ahabar mun adai nan nasibi da gaskiya duk sun taru babar da kai ya zauna nan nasibi da gaskiya duk sun taru mijin da ja sada